bi ta nan ba a yi ta nan. Tana. Inda ba za a yi ba shi. Bari in tafi. Amma nuna ka tashi. Kai wanda an ka saki fa akwai yawa a ƙasa. Mugun yawa ma ku ayi. Bari in ji wancan karka. Tabaruwan ya ji Arewa da kiɗan nan ma ni na fi kowa sani ma. Bashi. Ba riga kowa sani. Ka ba kirbira. Sai ba wani labarin ba ta da lafiya. Ni fa. To zuwa kai ka ga abu ko wani kika ce zo ga da yare in sani. Ruwa. Dalla bugi. Kana ruwa kai. Allah kirage. Allah da famana. Allah kirage. Allah. Kura da zaki. Da Allah kama wayo. A wai sun kai ruwa. kai dai yau. An fara fa, bari. An fara. To kuno mutu. Ya. Dogo. Dogo. Ko da ka goda. Kai kai. Ko kana ruwa kana. Shikenan. Wancan da ruwa ya yake. Yalo. Da wani ga ku ban da ƙwari yanzu. A ga da. Dan dana. An shi ga ban tuba a Za ka da ruwa. Wani miji kan babban ruwa uba. Wallahi shi na ruwa fa za ta wannan to karke ruwa fa za ta Dawo giya. Da ruwa za ta fadi. ruwa za ta wuce da go Ta wuce. Ba ruwa ta. dawo ruwa za ta wuce Yawwa wata. Ruwan nan ta ta koyi. An ka da ruwa. Ruwan nan ta ta koyi.